iyalika wudo duka gado sufa suna zatin suka tattara da mukar jido shehu tijjani gare ka mun ka dau guziri da safa mu karya da shiyatin da wuri to ku dawa guri Allah bai yi kamar ya Ahmad ba ciki da wajen gari ciki da jini da'iman muna mailar shehu idan da uwa da ba zai ki cin bari ba idan so ya kai ba za a san gaji ba ko ba zan tafi ba idan baban shehu ya saya ba mu ga gaban mu ba assalamu ala wanda ba ya bin haƙi ba salamu ala wanda ba rabe da shi ba a ba ka sani ba saboda sanin kai ka san shi ba shi ya sane ka ba ina so in ce ka ce na ce wuce shehu ya ce ce wala ka wuce ce kare dace da kai kowane lokaci a gangan matsau da ce da jini da imam muna mailar shehu cikin littafin samuwar kamun ka faso da soyayyar shugaba da ta yi na so aka na taso da sanna fahimtar da yunwa me aka so su so aikina ya samu karbuwa da wuri saboda nufin shugaba da naikatari cikin shiri na ke ta yi jaban da ke sakar dali suke bari muna ta kira don a gane inda ya fi muna ta kiyaye yawon da zai zafi ba mu da karfi amma fa akwai harshen da ta komi kaifin ya jiki da jini da imam muna mailar shehu ana ta gudu don a kai ga cin magaci wani a take yake aman abin da ya ci bakin furici yakan sa ko an sani a kasa sanin tabbaci wasu suna jahiltar ma yadda na ji su ce mun fifita shehu ba mawaji ciki da hanji biyayya ba ta sa makiyin ya maka agaji lallahu kalmar mu daya muna sallah tare kiblar mu daya masu tashiya amma sai su kira mu kafirai dan san zuciya ciki da jini da imam muna mailar shehu idan Allah ya so shirya ga wasu sai ya sa su fahimci ba ta ka wasu wuce da wasu muna failar shehu ko sau dubu aka karkasu sakin kotar gatari ga mai hadiya muka yi muku magiyan mukar ku kara daya gaba da baya ba za ku ga mun gajiya ba balle mun waiwaya kwarai Allah ya buwa ya mai sanuwa cikin kowace saduwa akwai rahuwa kar ku zubi da ruwa a don kwanya malala zaya da samu faduwa da jini da imam muna mailar shehu canta kiɗa yanzu ga mu canta rawa ana so ko ba so a gaida uwa shehu ne aduwa wanda ba shi da shehu bai da kyan ganuwa ko kuwa kai ruwa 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 da wuta baki da fari ba kalar da babu ita a nufin mu ita adalar gausi ce gaban ta babu wata tabbata ai ido baya ganin abin da bai fita ba idan kuwa ka ne shehu ba zai faɗi ba kai ba dan bari ba da na faɗi maganar da ba a kunne za ku ji ta ba jiki da jini da imam muna mailar shehu a ya kai ran nasu mayafin a gani ijabin ikon da ba canja wani gausi zamani kiranka yana samu ka
san shi uwa ina da uwa ba zan bar shege ya zagin mai shiga damuwa. Dan Umar bai ce ku so shi dan ku ji ba, faila ba gado ba ce ga sashi ba, Umar gaba wuta ba ta ci dan nafsu ba ta kunna ta ba. Gidana shine gida ba zan fita ba, amina san kuma soya ba dan ku ji ba, ba ni ne ba kuma ba ku ne ba zahiri ba ta san gari ku ba. Da'iman muna failar shehu ne da habiyar shauki lil amin wa adrahu, amma shagani gitin bisa shaibi tal'abu da yakanta an Allah kana walam yazal wa annaka mabubul ladayhi mukarrahu wa annaka hadil lil kalaiki murshid wa annaka adil lil ilahi muhabbabu wa annaka lil kawani nurun wa rahmatun wa inni malazi wal muhaymin muslimu alayhi salatu llahi summa salamu salamun lada khairil kalaiki mudriku alayhi mal alil kirami wa sahbihi salatun wa taslimun min al miski adiyahu alayka salatu llahi summa salamu taqini ya sharra sira inna fi sunnafas alayka salatu llahi summa salamu bihana hazamal aada wa masawa baraza alayka salatu llahi summa salamu liyarfa anil adi ala kulli